ake mana za a zo a fara mana duk wanda ya zo mu ba Hasan yau fa ta fashe ba. To shine nace ai muna ce ina. muna ta hajja kawai To mai biya mu kira Haidar kawai to shikenan. abokina ga Haidar fa To ya kuma nake ganin sa da haka. lafiya kuwa me yake tabar ku Abokina happy independent. happy independent Ka manta? a rantse da Allah na dace ko idan ba sai na mutu afiya ba Allah ya tsina Haba abokina kar kai mana haka. Sai kai ba kasa na gari. si ba ma ga nake yawo mutum happy independent da Allah kuware ba za ku ware ba kenan ba za a ji independent din idan na rike yaro na sara shi na kuma na kuma